Ƙasar Amurka na ci gaba da shan mamaki da al'ajabi a hannun ƙasar Iran, musamman fa a Strait of Hormuz. Ƙasar Iran ta ƙara ɓaro ɗaya daga cikin jiragen yaƙi na ƙasar Amurka, Advanced Helicopters da ake kira Apache, wanda kuɗin wannan helicopter ɗin ya kai kusan kimanin dala miliyan 75. Babbar magana kenan. Garin ya aka ɓaro wannan jirgi na ƙasar Amurka? Abubuwa da dama sun faru a jiya, wanda akwai oil tanker daga ƙasar Indiya da ya nufi port ɗin ƙasar Iran, wanda sojojin ƙasar Amurka da suke yin naval blockade suka fara gargaɗin wannan jirgi da ya dakata, amma wannan jirgi fa ya kunnen uwar shegu ya ci gaba da motsinsa, wanda sojojin ƙasar Amurka suka farmaki wannan jirgi suka lalata injin wannan jirgi, wannan jirgi ya dakata. Kusan crew na cikin wannan jirgi kimanin mutum 25 'yan ƙasar Indiya an ce babu wani abu da ya same su. Hukumomi a ƙasar Oman sun taimaka gurin tsamo waɗannan crew ɗin, babu wani abu da ya same su. Haka zalika wannan naval blockade ɗin na ƙasar Amurka, kusan wannan jirgi da nake kira muku sunan shi Apache helicopter, yana ɗaya daga cikin advanced helicopter da ƙasar Amurka take matuƙar ji da shi. Helicopter ne take amfani da shi gurin yin patrolling ɗin wannan naval blockade ɗin nata, sannan kuma da shi take amfani gurin intercepting ɗin drones da dai abubuwa makamantan haka, saboda tsananin yadda da ta yi da shi da dai abubuwa makamantan haka. Sai dai kun san wani lokaci ƙasar Amurka tana ɗan wuce gona da iri, tana ɗan kusantan eriyoyi na asalin cikin ƙasar Iran, wanda ƙasar Iran take kallon hakan a matsayin wata barazana ko raini, dole take ɗaukan mataki. Wannan jirgi ɓaro shi fa aka yi, amma sai dai a labaran da suke yawo a kafafen sada zumunta, ƙasar Amurka ta ce wannan jirgi ya faɗo, sai dai pilot ɗin cikin jirgin da membobin da ke cikin jirgin babu wani abu da ya same su, an yi rescuing ɗinsu. Amma menene abin da ya faɗo da wannan jirgi? Ƙasar Amurka ta ƙi yadda ta yi bayani, wai ba a sani ba ko injin failure ne ko wani abu makamancin haka. Har yanzu dai tana nan tana ci gaba da gudanar da bincike akan menene asalin abin da ya faru da wannan jirgi ya faɗo. Ku ji rainin hankali fa. Wannan maganar shugaban ƙasar Amurka ne Donald Trump ya yi ta da bakinsa, na saurara yana faɗin wannan magana game da tambayar da aka masa akan dalilin faɗuwar wannan jirgi. To ƙarya ce, wannan jirgi air defense system na ƙasar Iran ne ya ɓaro shi, sai dai kamar yadda ya faɗi pilot bai mutu ba, membobin da ke cikin jirgi wannan ba su mutu ba, sun yi escaping. Amma magana ta gaskiya ɓaro wannan jirgi aka yi, wanda hakan ya shiga jeri ƙari akan jirage 42 da ƙasar Amurka ta rasa a wannan yaƙi a hannun ƙasar Iran, ya zama 43. Wato wannan shi ne karo na farko ƙasar Amurka take ganin faɗuwa ruwa-ruwa a hannun ƙasar Iran, wanda wannan lamari ne da yake ƙara ba wa duniya mamaki. Ta yaya ƙasar Iran take yawan yin nasarar harbo manya-manyan jiragen yaƙi na ƙasar Amurka, advanced ones. Ka duba fa jirgi irin su F-35 Stealth Fighter Jet, wanda ɗaya daga cikin advanced aircraft jet ne wanda ake amfani da su, Amurka take amfani da su, take gadara da su. Ba ma kowa take iya saida mu a faɗin duniya ba, sai 'yan gaban goshinta irin ƙasar Yahudu. Amma ƙasar Iran da ƙananan air defense system irin su Majid, haka ta ringa ɓaro waɗannan jirage. Abin yana ta ci gaba da ba wa duniya mamaki. Ana maganar jirgi ɗai, helicopters, drones, stealth fighter jet 42, ga kuma yanzu ƙarin wani wanda shi ma yana ɗaya daga cikin jirage da ƙasar Amurka take tunƙaho da su. Shi yana fa irin, wai su ne jiragen da suke ba wa naval blockade kariya fa. Ku duba yadda aka yarda da shi, irin in kuka harbo missile zai iya intercepting, in kuka harbo drone za su yi amfani da wannan helicopter ɗin Apache su ɓaro wannan drone ɗin. Amma shi ne fa ya tsinci kanshi, an ci ma an ɓaro shi daga air defense system ɗin ƙasar Iran. Kuma an ce babu wani abu da ya rage na sojoji ko dakarun sama da za su iya wani yunƙuri na dakatar da ƙasar Amurka akan wani abu da take a Strait of Hormuz. Sai gashi wannan lamari ya faru, amma dai wannan magana ta gaskiya, air defense system ne ya ɓaro wannan jirgi. Amma ƙasar Amurka ta ce wai tana nan tana bincike ta gano menene ya faɗo da wannan jirgi. Wallahi ƙarya ne, ɓaro shi aka yi. Wannan shi ne magana ta gaskiya. Bayan shugaban ƙasar Amurka ya magana akan faɗuwar wannan jirgi, ya ƙara yin magana akan bai fi saura kwanaki 3 kacal ya rage ƙasar Iran ta sanya hannu akan deal ɗin da zai favoring ɗinsu ba. A hasashe da bincike da aka yi, wannan shi ne karo na 37 da Donald Trump yake cewa saura ƙiris a kammala deal tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran. Karo na 37 yake faɗi saura ƙiris, amma labarin shuni ne. Wato lamarin dai shugaban ƙasar Amurka yana cikin ƙasa, yana dabo,
ya shiga cikin tsaka mai wuya, shi kanshi bai ma san inda aka dosa ba game da wannan yaƙi, illa iyaka kawai 'yan jaridu sun tare shi sun masa tambaya ya faɗa musu abin da yake ganin shi ne mafita, shi ne tsira a gare shi. Amma labarin cewa deal ya kusa kammala fa labarin ƙarya ne. Magana ake ta batun tataccen uranium, magana ake ta batun buɗe Strait of Hormuz, magana ake ta deal wanda wannan deal ɗin yana da faɗi, matuƙar faɗi. Strait of Hormuz a rufe yake, ba a ba wa Iran frozen asset ɗinta ba, ga dai abubuwa da dama, babu ƙwaya ɗaya da aka yi conclusion a kai. Hasali ma a yanzu babu wata ƙwaƙƙwarar magana a ƙasa na cewa ga inda aka tsaya, ga abin da Iran take buƙata, ga abin da Amurka take buƙata ake so a cin masa a daidai wannan yaƙi, a ce balantana a ce ya kusa ya ƙare. Shugaban ƙasar Amurka yana ci gaba da samun koma baya. Jiya ya je taron wani final game na NBA da aka buga irin basketball ɗin nan. Al'ummar ƙasar Amurka sun yi ta masa ihu, ana masa buhu a wannan gurare, ana nuna ɓacin rai da damuwa akan halin da ya jefa duniya da kuma ci gaba da ɗaure ma ƙasar Yahudu gindi, tana ci gaba da abubuwan da take so ta yi a gabas ta tsakiya, wanda hakan bai ma al'ummar duniya daɗi. Sai dai a wannan karo ƙasar Iran ta wani yunƙuri da ya faranta ma al'ummar duniya rai, ba ma iya masu supporting ɗin ƙasar Iran ba, har da Amurkawa da waɗanda ba sa jin daɗin abin da yake faruwa. Wato wannan missiles ɗin da ƙasar Iran ta jefa cikin ƙasar Yahudu ya ma duniya daɗi, matuƙar daɗi. A yanzu abin da aka yi hasashe shi ne power tana nema ta koma hannun ƙasar Iran kamar wasa. Wato da daga ƙoƙarin kare kanta daga farmake-farmaken ƙasar Iran a ƙasar Yahudu da ƙasar Amurka, to wai yanzu ita ce take firing ɗin missile domin ta ma waɗannan ƙasashe, ba wai ta kare bodar ta ba. Misali, ƙasar Iran ta buɗe ta rufe Strait of Hormuz, ga sojojin ƙasar Amurka, amma ƙasar Amurka ta kasa yin wani yunƙuri ko ƙarfa-ƙarfa ko nuna wani iko ta buɗe Strait of Hormuz. Wannan ɓangaren ya nuna cewa ƙasar Iran tana da wata power ta musamman a wannan gefe. Yanzu kuma ƙasar Iran ita ce take gargaɗin ƙasar Yahudu akan ta daina kai ma wata ƙasa hari, idan ba ta daina ba za ta fuskanci hukuma. Yanzu kenan Iran ne boss, ita ce yanzu take so ta rinƙa ba wa ƙasar Yahudu umarni akan abin da take so ta ga tana yi, ko kuma wanda ba ta so ta ga tana yi, ko kuma idan ta yi wani kuskure a gabas ta tsakiya za ta hukunta ta. Another second power. Power ta uku, ƙasar Iran ta ba da umarni a yanzu an yi banin ɗin duk wani jirgi na ƙasar Yahudu na dakon mai ko na kaya ko na abu da zai je ƙasar Yahudu, in dai ta ruwa ne ya wuce ta Bab al-Mandeb. Wato dakarun Houthi kenan sun rufe wannan guri ruf, amma wa ƙasar Yahudu rak. Wato ita ma yanzu ƙasar Iran ta ƙara samun power na sanya ma ƙasar Yahudu mai takunkumi. Jama'a wannan shine power kala uku da ƙasar Iran ta ƙara samu ana tsaka da wannan yaƙi, wanda ba kowa bane ya kalle su balantana ya gane sun faru. Amma yanzu abin da yake faruwa shine ƙasar Iran ta fara zama boss a Middle East, boss a hanyoyin da ake da iko da su na safarar kayayyaki a gabas tsakiya, wanda yau gashi ƙasar Yahudu ta shiga ƙarƙashin takunkumin ita ma ƙasar Iran. Dama Strait of Hormuz ita da Amurka dama da a shoot babu magana wucewa. To yanzu an haɗa musu da Bab al-Mandeb. Su ma yanzu yadda ƙasar Iran ake cewa an mata naval blockade, jirage ba za su zo kan port ɗinta ba, to ita ma ta yi ma ƙasar Yahudu wannan ƙarfa-ƙarfa. Wannan ya nuna cewa ƙasar Iran they are still in power. Yanzu abin da ake gudu ne ke ci gaba da faruwa, ba tare da ƙasar Amurka ma ta ankara ba, ko ita kanta ƙasar Yahudun ta ankara ba. Wanda wannan shine haƙiƙanin gaskiya, wanda wannan shine haƙiƙanin abin da yake faruwa. Suna ta haƙa ma kansu rami, suna binne kansu ba tare da sun ankara ba. Kuma ayyukan da ƙasar Yahudu take yi babu abin da yake janyo mata face baƙin jini da ɓacin rai a faɗin duniya, wanda babu wani mutum da yake farin ciki ko murna da abin da take yi. An riga an yi hasashe akan cewa mafi akasarin abin da take fakewa da shi tana ganin ake bayyana kamar nasara ne, shine hucewa akan fararen hula. Ba ta iya yaƙi gaba da gaba komi ƙanƙantar soja a ce akan shi za ta tsaya, ba za ta iya nasara ba. Yanzu misali, harin da ƙasar Iran ta kai, ba wai ta kai shi bane akan civilian infrastructure, directly ta kai shi ne akan airbase guda biyu na ƙasar Yahudu. Su kuma da suka tashi sai suka fara harin infrastructure. Dama su faɗan suke na ai, da kun fara faɗa da su ba za su iya haran sojojin ƙasar ka ba, a ce faɗan zai tsaya kan sojoji, saboda ba za su iya nasara ba. Sai su fara harin infrastructure, wani guri ya ɗan rushe ko ya ƙone ko wani kamfani buhu a ce ai gashi nan sun yi mummunar ɓanna. Abin da suke yi kenan. Yanzu maganar da ake a Lebanon, ba sa kai hari iya kan Hezbollah da suke faɗa da su, sai dai su fake da sun kai hari kan Hezbollah su je su ruguza gidajen mutane, su rusa asibiti, su rusa manyan gurare, kawai su rinka gadara da cewa sun yi nasara.
wanda na gaya muku na maimaita babban abin da dama yake musu daɗi shine an hana irin waɗannan ƙasashe mallakar manya-manyan makamai da air defense system ɗin da za su iya kare kansu. Da a ce ma suna da air defense system duk waɗannan makaman da suke harbowa ai ƙasashen za su iya intercepting. Amma da yake sun san ba su da air defense system sannan ba a bar su sun sai makamai da kuɗinsu da za su iya mai da martani ba, kawai dai su rinƙa muku lugudan wuta suna rusa muku birane a banza a wofi suna ikirarin cewa sun yi nasara. Wanda kuma a asalin combat da ake yi na gaba da gaba wallahi su ake ma illa sosai da sosai. Idan mutum yana ɗan bibiyan kafafen sada zumunta zai ga yadda Hezbollah ɗin suke amfani da ƙananan drone suna fasa musu tankoki suna kashe musu sojoji, amma kuma su sai su huce akan me? Akan birane da fararen hula, wanda wannan shine kawai ƙarfinsu. Yanzu dai abubuwa sun ci gaba da kacame ma ƙasar Amurka da ƙasar Yahudu sun rasa ma inda za su saka kansu, sun rasa menene mafita a wannan yaƙi. Maganganun da shugaban ƙasar Amurka yake yi da cewa bai fi saura kwana 3 ya rage ƙasar Amurka ta sanya hannu wai deal ya tabbata ba, labari ne na ƙarya. An yi bincike an gano shi ne karo na 37 shugaban ƙasar Amurka na cewa nan yanzu yaƙi zai ƙare, amma fa yaƙi ya ƙi ƙarewa. Babu wani ci gaba a cikin wannan lamari, babu wata hikima, babu wata basira illa ƙara jefa duniya cikin halin ƙaƙanikai. Jama'a a nan zan tsaya, ku biyo ni a bidiyo na gaba domin jin halin da ake ci gaba a wannan yaƙi. Wassalamu alaikum.